Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Naku dai ne Yusuf B. Yusuf ya sake dawowa. Yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu cigaba da karatu akan Microsoft Word. Kamar yadda kuke iya gani za mu buɗe shi. To yau za mu nuna muku wasu abubuwa. Jiya dai mun kwana a inda mukan iya sa ma rubutu kala. To yau kuma za mu fara daga inda za mu iya jan layi akan rubutu, wato kamar haka za mu yi right click, mu yi highlighting wannan fasaha, sai mu zo kan nan wannan ABC ɗin, sai mu danna. Ya za mu yi? Yanzu za mu sauko da pointer ɗin mu ƙasa, za mu danna 1 normal, sai mu dawo kan wannan X ɗin mai 2 a sama, sai mu danna, sai mu sa 1, sai mu kashe, sai mu zo mu sa slash, sai mu dawo kan wannan X ɗin mai 2 a ƙasa, sai mu danna, sai mu sa 2, sai mu kashe. In ka duba da wannan duk tafiyansu ɗaya, to haka ake rubuta 1/2. Misali in kuna iya ganin sa a maths haka, ku ga an rubuta 1/2 ko 1 ko 5/2 ko wani abu dai makamancin haka, to haka ake rubuta shi. To yanzu kuma za mu koyi yadda ake sa ma rubutu shadow. Misali kamar wannan fasaha, za mu zo kan wannan A ɗin kamar yadda kuke iya gani, za mu danna, za mu zaɓa. Kuna gani za ku ga yana canzawa ga shadow. Kuma yanzu in muka so za mu iya canza ma wajen rubutun kala shi kaɗai. Za mu zo kai outline ɗin nan, in muka ga dama kun ga yanzu ya koma baƙi. In kuka duba wajen rubutun za ku ga yana canza kala shi kaɗai. Misali bari mu sa mai baƙi, kun gani cikin fari wajen baƙi, wannan kenan. To kuma za mu koyi yadda ake canza ma rubutu daga capital letter zuwa small letter, ko daga small letter zuwa capital letter. Ya misali wannan fasaha in kuna iya gani za ku gan shi da capital letter ne. Za mu zo kan wannan A ɗin mai capital letter da A small a tare, wato chain case, za mu shigo. In ka duba za ku ga muna da kusan guda 5 ne a nan wajen. Wannan center case in muka danna wa fasahan nan, wato zai maida mana first letter capital letter, sauran kuma zai maida shi small letter, kamar yadda za ku gani gashi, kun gani. Shi kuma yanzu wannan lower case ɗin in muka danna shi, duka zai maida mana rubutun har F ɗin da take capital letter zai koma small letter kamar haka, kun gani. In muka zo upper case zai maida mana shi duka capital letter ne, gashi. In muka zo capitalize each word, yanzu bari mu yi amfani da kalmomi masu yawa kamar ilimi, wani shafi, bari mu yi amfani da wannan word ɗin. Yanzu in muka sa capitalize each word ɗin nan, zai maida mana I ɗin farkon ilimi capital letter, W ɗin farkon W zai maida mana capital letter, S ma zai maida mana capital letter, kamar yadda kuke iya gani gashi nan ya maida mana su. Sai kuma wannan na ƙarshen zai maida mana I small letter, sauran capital letter, W small letter, sauran capital letter, S small letter, sauran capital letter. Haka gashi nan. Wannan kenan. Sai yadda ake adjusting rubutu. Yanzu in muna so mu yi selecting wannan rubutun gaba ɗayan shi duka, za mu iya cewa Ctrl A, ko kuma mu zo mu yi left click, mu ja mouse ɗin duka. Yanzu a nan wajen muna da alignment, left alignment, wato rubutun mu ya faro daga left, wato hagu, zuwa dama. Kamar yadda za ku iya gani, kun gani. Za mu iya cewa center alignment, rubutun mu ya fara
tsakiya ya jera su a tsakiya kun gani wannan kenan. Akwai right alignment wato ya faro daga dama zuwa hagu kamar yadda rubutun yake a da, wannan kenan. Akwai justify ya daidaita su daidai wa daida, gashi wannan kenan. Sai border, yanda ake sama rubutu border, misali kun ga shi, kun gani gashi wannan na symbols kenan. Za mu iya sa numbers, mu zo nan an muka selecting abu gashi nan, ko numbers kai wannan, ko wannan mai bracket, ko roman figures, ko mai A capital letter, ko mai A small letter, ko kuma wannan. Bari mu yi amfani da masu capital letter ɗin nan. Bari mu sake gwada masu 1, 2, 3 gashi nan. Sai kuma wannan za ka iya selecting inda kake so, na kwance kake so ko kuwa a tsaitsaye, duk dai wanda kake so, ko kuma wannan. To jama'a za mu kwana a nan wajen, mun gode.